Manchester City vs Aston Villa, ko ce Aston Villa vs Manchester City, me za ka faɗa game da wannan wasan da za ku buga da Aston Villa? Da farko dai sunana Dalhatu Haruna, fans ne na Manchester City da kuma da kaiken fans. So abu na son kara tabbatar maka da shi shine Aston Villa ba ta cikin tim da a Ingila tana tsaya mani a wuya, saboda mene, saboda me yasa na gaya maka, saboda me yasa na maka wannan magana. Ina sauraron ka faɗa mun dalili. Saboda dalili shine na hadu da ta wasanni ya fi a kirga da kyar tukun last season ma ta wani nawa. Ok, wato in na fahimce ka, suna daga cikin club din da shekarar da ta wuce suka ba ku kashi kenan. Yawwa, saboda shekarar da ya wuce gaskiya mun taking defeat sosai, so ta rikice mana sosai saboda sakamakon rashin saini mun samu damuwa a wajen yan kwallon mu, kuma mun yan bar namu da yawa sun jeje injury. Kana ganin shekarar da ta wuce rashin signing ne ya kawo muku irin wannan matsalar da kuke ciki, ba wai kwanciyar Rodri ba? Duka akwai rashin signing, so da lokacin da muka zo muka yi signing Rodri din ba mai tashi ba, mun feke, amma ba isasshen mace sa gaba. So yanzu na ga cewa Man City suna form sosai, musamman idan ka duba wasannin da suka buga a baya. Sun buga wasa, sun yi duro da Arsenal, sannan sun yi duro da ina ganin Monaco, wannan da shine daga cikin result mara daɗi da suka samu a baya. So amma tun daga wannan lokacin su sa giya 4 tafiya kawai suke, duk wanda suka kama cinye suke yi. Kana ganin za ku yi ma Aston Villa irin wannan rashin mutuncin da kuke yi? To ni yanda ni na san Man City, kuma yanda ni na da garanti da tana da confidence a kanta, wanda ta fi Aston Villa ma za mu iya cinta. Yawa, tun da kaga Arsenal ma kunnan Arsenal ta yi ma Atletico 4-0, to wane ne kuma Aston Villa? Ko da yake ne wasan Premier ya bambanta da masu wasan Champions League. Kana iya je ka ci bubba a wasan kofin duniya, kai ka zo gidan kama wani dan mitsitsi ya zo ya rika ka duro ko ya ci ka. Wannan wasa na iya kai mutane, yana iya kai da haka, amma ni a yanayi inda nina form yanzu na masu Villa ba ko waye nina jira ta ne kawai. Tare da girmamawa, na ji ka ce dan mitsitsi, kamar kana nufin Aston Villa yan mitsitsi kenan a Ingila? Aston Villa ba, waɗanda Unai Emery tsohon coach din Arsenal mai horarwa da ya bar Arsenal yake koyar da su, yanzu ka kira su yan mitsitsi? To yan mitsitsi ne mana, tun da a duk matumai na Ingila yanzu nan, idan zaka kira Tom Ford na Ingila ba za ka taba sa su ba, sai dai kawai shine yadda suke shiga Tom Ford idan an samu lakasu daga cikin team ko Manchester United, kamar yadda Manchester yanzu nan sun samu rauni a tafiyansu, ko Chelsea, amma kaga tsakanin Liverpool, Man City, Arsenal a yanzu nan yana wuya ka zare su a Tom Ford. Kamar abin da ya faru da Man City last season, kowa ya ije cewa Man City ba su je Champions League ba, amma to da an zo January ya saya Cosano, ya saya Nicolas, ya saya Mamush, ya saya Reims, ya zo da su, kuma sun taimaka mishi sosai. Duk da ma Rodriguez bai tashi ba sanda Premier ya rige bai fi guda 3 ba, amma sun taimaka mishi sanda ya shiga top 4. So da haka su Aston Villa, su Newcastle kawai wani dama ne kawai suna dan samu a jikin Manchester, suna samu su shiga top 4. Baka ba wajen zuwan su bane yayi. A cikin bayaninka ka ce wai common Arsenal, kamar yana nufin cewa Arsenal kare na makokarin da suke, wanda kuma yanzu a hasashe ana nuna cewa Arsenal Man City tsakaninsu akwai wata 'yar tazara, sai dai kawai killan an yi la'akari da mai horo wanda yake horar da Man City din, amma ba da haka ba iya kwallo dai a tsakaninsu da Man City akwai tazara. Me yasa ka faɗi haka kan Arsenal? To da farko tukun manaja na Arsenal yaran gida ne a wajen coach na Man City. Duk wani abin da ya gani yau yana gadara da shi daga wajen da ya zo da shi. So da haka Arsenal din ta kanta tana Ingila,
yau wajen shekara zan ce wajen 10 kenan ko fiye da haka ko ƙasa da haka Arsenal suna hingila amma ba su hana Man City yi abin da tana so ta yi ba. So da haka ni ina kallon cewa a tafiyar da ma ana yi yanzu nan ba wata dole ce ma Arsenal dan yar karama so da ba ta isa hayon din mata hana na bana zan yi ba. Amma wasu suna ganin cewa za ka iya koya ma yaro tafiya ya zo ya fi ka iya gudu. Ba ka ganin hakan kamar ya fara shirye-shiryen faruwa tsakanin Guardiola da shi ainihin mai horar da Arsenal Mikel Arteta? To yau shekara 2 kenan Arsenal na kokari tana fafata tsakanin Man City da Arsenal. Tana iya bakin kokari tana dage dan bari mu ce Man City tana dage ba. Arsenal tana dage duk lokacin an ce na su buga wasa da Man City ko aina ne sai ga suna dage wajen ko su ci Man City ko a yi draw. So a wasa da ya gabata last season har Arsenal tana iya cin Man City 5-1. To kaga kuwa dagewa ne kuma Man City a wannan wasan ma ta rena Arsenal ne kuma reni din ne ya fita mata a kwayoyi danta. So da kai kana kallon kana cin mutum ko da yaushe kana cin mutum ko da yaushe in za ka fita mace da shi ba za ka sake dage kamar inda shi zai fita muka ba. Shi ne yana duba cewa kana cin shi ko da yaushe kana cin shi ko da yaushe ya kamata face ya take rubeta a kanka. Amma sai Man City sun relax su kuma Arsenal sun fita da zafi kuma wasan din Man City abin da ya sake ya cuce su shine sun fita da injury. Bayan sun fita da injury sai suna buga kwallon ai sai mun fi ku yawan manyan players mun fi ku mun fi ku coach to abin da Man City sun yi amfani da shi kenan ya kawo musu rauni a wannan wasan. Kana nufin dai sun wanda rating Arsenal? Game da wasan da za ku buga da Aston Villa dan kwallon ku Erling Haaland ya rike wuta yana ta cin kowa da kowa duk wanda ya kama baya ji baya gani. Me za ka faɗa game da shi irin wannan kokarin da yake a halin yanzu? To Erling Haaland ya buga wasa ina ga a Premier wasan da zan ce bai ci ba kenan wasan mu da Tottenham da sun ci mu har gida 2-0. Ina ga iyakan wasan da bai ci ba kenan. Yau kuma ga Haaland an jera wasa wajen 10 yana da gold da Champions League da Premier yana cin kwallo kuma shi kan shi ya sa himma ne so da akwai rekod da yana so ya bige ya breaking rekod din shine rekod na Jen Vardy. So da Vardy ya buga wasa 11 a jere kuma yana cin kwallo a Premier. So aka shi ma Hala ya sa jiki yanzu na shi ma yana so ya breaking. Ka san Hala yanzu rekod ne yana bita bayan daya bayan daya yana bige Ingila. Yawa kuma ashe tun da ya zo Man City zuwa har yau nan ba shekaran da in bai zo ai goal scorer ba bare participating ko ya zo na daya ko na biyu ba. In na lura game da Erling Haaland kana da kwarin gwiwa cewa kenan bana zai iya daga Man City zuwa wani mataki da kuke ainihin yin kokowa a kan shi da ya gagare ku kamar bara. Ba ma Erling Haaland kade kawai ba da yake mu akasari Man City ba mutane ne masu supporter da suna leka abin da yake cikinsu a duba ba ka kamar Arsenal Manchester yau magana ma yayi yawa kaga ana ta faɗan wani players na ma bai kai dan kwallon Man City ba daga ana ta kururuta shi Arsenal. Amma Man City sun buga wasa da Tottenham an ci su, sun zo sun buga wasa da Brighton an ci su, sai sun kare gane akwai wani dan damuwa guda daya wanda ya kamata a ce sun magance wannan damuwa. Ba komi ne ba shine karamin gonki ba sun zo da shi ba wai bai iya ne ba ya iya sosai dan har ma wani lokacin din a wasan mu da Brighton ne ya yi wani saving da har ya samu best saving of the month yawa wasan mu da Brighton. So amma akwai ero wanda aka samu wanda ya yi amfani da yarantan shi an samu an ce mu. So daga wurin kawai ba mu tsaya ko ina ba sai wajen Donnarumma. So da the next an ce za je international break, idan kuma an je international break an dawo za mu haɗu da Manchester United. To daga wannan wasan mu da Manchester United muna dawowa
shine mun dawo da Donnarumma, kuma Donnarumma a wasan mu na Manchester United kawai ya mana kokarin da mun ji mu kanmu mun samu karfin gwiwa cewa wannan season zamu iya yi wani abu, so da mene ya cire mana wasu kwallonaki da yawa. A kwallonaki na ma ya cire nan ya sake ya samu kwallo a wasan mu na Manchester ne, ya cire wani kwallon Mbomo da har an bashi best save of the month. Ina lura a Manchester City a halin yanzu yan kwallo kusan zan ce guda biyu ne waɗanda suka fi kowaɗanne cara, wato kamar yadda ka faɗa, ina ganin haka zan ƙara maimaita maka, Erling Haaland da wannan ainihin goalkeeper na Donnarumma. Musamman shi Donnarumma din duba da irin halin da ya zo ya samu Man City a ciki, amma sai yana ta clean sheet. Me za ka faɗa game da shi ne, musamman shi Erling Haaland, Donnarumma gaskiya ko duk wani dan Man City dole ya farin ciki da zuwan Donnarumma, saboda Donnarumma gaskiyar magana ya zo ya muna kokari ba kanan ba. Dama abu na mun rasa shi kenan tun a FIFA Club World Cup. Supporter namu tun daga Instagram zuwa TikTok zuwa Facebook suna ta mokin goalkeeper namu, har wasu suna posting nashi mawai ba shi da hannu, so da ya jajja mana ci irin kokarin da yawa ya jajja mana ci kwallaye da bai kamata a ce goalkeeper ana ci shi ba. Kaga a yanda Arsenal suna samun performance nasu shine suna da kaifin defender, bayan kaifin defender kuma still gunan su yana daya daga cikin mutumin da yana sake yana taimaka musu, so da idan ya ga kwallo ya ta shiga zare yana iya bakin kokarin shi ya ga inda ya sabin kwallon nan, kuma Allah da ikon shi yana ba shi nasara kan wannan. So goalkeeper yanzu a Man City ba ni da wani dauta kan maganar goalkeeper, sai dai a yi magana wani abu daban kuma. To yanzu daga karshe wasan ku da Aston Villa a hasashen ka nawa za ta shi? Wasan mu da Aston Villa a shashe na yanzu in ta musu kyau mai yi 3-1, zan ci su 3-1 direct, kuma ni zan zo yin hira da kai kamar yadda muna yi yanzu nan. To Allah ya bada sa'a. Amin.